an ji kunya. Kun zo gwangjanjan da ku kowa ya zo cin ɗa'ami. Tun mahaifina yana da rai ba a taimake shi ba a yi man rana ba. Sai da ƙasa ta rufe mar ido. Sai a zo a tara ƙartai a yi ta hira. Don me za ka zo kana wulaƙanta mutanen da suka taru don siyo ba mutane. Sungumin rama tsiyar kaseren shuka agudura yake mai fafutukar sai da kadarar ban takaici. Salamu alaikum jama'a, wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne, to yanayin rayuwar rashin lafiyar ta magani ya cinye. A kasuwa yake inda mai bukata, ba mu da komai. Ya karci ƙasa ya ku karkatar da kunnensa, yana shirin cefanar da masallacin Juma'a. Zan lale naira 50,000 in baka, ka bar magana sayar da masallacin nan. Kai da Allah rufe mana baki yaushe ka san kuɗi. Wannan masallacin da shi na dogara, da shi zan yi arziki. Hanyar da ka biyo ka bi ɓarauniyar hanya. Ni kam shaida ne. Mu mazhabar Imam Malik muke bi. Akwai hubus, akwai anta wa ake baka. Sani ko malam ya karanta. Ni ba jahili bane, a kulumu ne makaranta. Kuma bokon nan na karance ta daidai gwargwado. A Bayero University a nan ne firamare. A dawo kan maganar karata da aka yi. Minti 10 yayi mun kaɗan. Minti 10 ba zan iya da minti 10 ba. Mai sana'a Investment Nigeria Limited su suka ce mu zauna mu kalli shirin tsaf kunnen kashi. Magana sai da masallacin nan ya kamata ka manta da ita. Masallaci ya zo a kurosin kan titi. Me kake nufi? Kamayya. Me kake nufi? Kamayya. Kai. Ai na gaya ma wata ranar kada ke shira ma zai. Ya kai haƙuri. Ina gaya miki ki saurara. Sai na kashe miki aure. Muris. Kamar yaya? Gidanta zan je in kwana. Tabbi. Duk rashin mutuncin ka taba zuwa tsakiyar kasuwa ana kasuwanci kai kashi a tsakiyar kasuwa ka taba yi. Kwayin ɗin ya ƙone. Fatan hankali ya ƙaura daga gurin ka ko? Ke idan ka nuna min yatsa sai na karya yatsan na sa a baki na cinye na tobar da kashin. Ashe mai ya ce ke kenan. Daban wahala wajen gane farin furfurar farar tinkiya kunnen kashi. Sai na kashe ma aure. Yarjejen ƙato da kai ka sako jallabiya ka ce zaka kwana mun a ɗaki kawai saboda ina auren ƙanwarka. Ayya daga baya kenan. A 'yan iskan wannan zamanin ko na baya kai waye kai. Tun ina ciki ake sallah da ni. Ke Hasiya. Ke ta ba. Kwatance baya yi wa magyara gama sai ga idan ta gane baduku. Yauwa Allah ya kwace neman kowa a sake sabon nema. Kunnen kashi. Barin tatso kyau na. Ina da kyau? Sosai ma. Okay, tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kasa ta rufe idan Alhaji shine zaka ci amanarsa. Ke ma kin ci amanar babanmu. Da wallahi yau sai dai wacce. Ai wacce za a yi dan Allah ya zaki min haka. Kin ga kake min haka dan Allah dan Annabi. Ki tsaya dan girman Allah. Na sha tablet. Mashirin shirin shiryawar shirin dan Isiya Abdullahi, mataimakin mai bada umarnin shirin Hamisu Yusuf Ayaki. Fita da sahalewar bada umarnin shirin yana zuwar muku kamar haka. Musa mai sana'a. Duk wanda ya fi ni arziki sai neman asara. Wake baka ci wake baka sha ne? Babu. Kai wannan yaro ba shi da mutunci. Yaro sai ka ce tubabbe. Ni kuma zan tura 'yan sanda a kama. Kunnen kashi. Ka gani kwalelan ka. Na san ke yaji ce kina da shi. Yawa. Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri. Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha. Ina zan iya wannan? Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan. Kasuwancin ta tafi. Ki san irin business ce ai Aisha. Kin san business din namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Kina malama ki fito baro sassato ki fito ki bar kayana da na aji. A'a tsaya. Ki gwadi karba. To shikenan. Barki